Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka wato Abbas Multech Hub. A bidiyon mu na yau za mu yi magana ne akan video editing. So kamar yadda muke alkawari a wannan tasha mai albarka, tun farko za mu dinga kawo abubuwan da suka shafi graphic designs, video editing, da digital marketing da sauransu, duk abin da ya shafi technology na zamani. Insha Allah za mu dinga kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka. So insha Allah yau za mu ga yaya ake video editing. So video editing yana da matuƙar muhimmancin da ba dole sai kana kasuwanci ko kuma kana harka advertising za ka yi amfani da shi ba. Kamar misali a yanzu ka je wani taro haka ko wani irin get together na makaranta ko kuma na family, so kun ɗan yi videos da yawa haka ka yi shi clip by clips, so za ka iya amfani da video editing ka haɗa wannan bidiyon a waje ɗaya, ka cire abin da zaka cire ka saving din shi, so ko ka zo kallon shi za ka kalle shi cikin nishadi da natsuwa. Duk wasu shirme da ke cikin videos din ka ciccire su. Idan muka duba kamar irin films din America ko na India, za mu ga abubuwan da suke yi ya wuce irin tunani, ko in reality ba za a iya abubuwan ba. So wasu suna cewa ai kyamara ne take yi wannan abubuwan, so ba kyamara ba ne, just video editing aka yi amfani da shi aka editing din wannan abubuwan. So ku biyo ma wannan tasha, za mu dinga kawo muku hanyoyin da ake bi ake irin wa'annan editing na videos din. Kar ku manta da danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. So za mu yi amfani da wani application da ake ce mai KineMaster. So mun ɗau wannan application ne saboda features ɗin da yake da shi wajen editing. In dai har a waya za ka editing ɗin video, so in ka samu KineMaster insha Allah duk abin da kake so za ka editing za ka yi da shi. So ba tare da bata lokaci ba, za mu je mu ga yadda ake amfani da wannan application. So in ka kasance baka da wannan application, za ka shiga Play Store sai ka yi searching KineMaster, zai fito ma da shi, sai ka danna download, sai ka yi downloading din shi, za ka gan shi a cikin list din applications ɗinka. So wannan shine interface na KineMaster. So farko din wajen zai fara nuno ma, so in za ka create a new project, za ka yi click din da ka sa create new project. So anan za ka zaɓa yanayin resolution din video ɗinka. So normally an fi amfani da wannan na farko 16:9, so za mu zaɓe shi, sai ka danna a next. So zai nuno ma nan wajen inda zai baka dama ka zaɓi background ɗin da kai so ka yi amfani da shi, ko kuma video ɗin da kai so ka yi amfani da shi. So farko ko za ka amfani da video, za ka editing ɗin video ne, yana da kyau ka ɗan sa mai ko background ne haka kamar colored background. So bari mu zaɓa white background. So kuma yadda kuke gani nan shine workspace ɗinka. Duk wani video da ka ɗora shi a wannan application na KineMaster, wannan za ka dinga ganin yaya yanayin aikin da kake yi. So ko kuma rubutu shi ma duk anan za ka dinga ganin su. Nan kasa kuma shi ake cewa timeline. So anan duk abubuwan da ka ɗora za su dinga jeruwa a ƙasan nan wajen. Misali yanzu da muka sa background, gashi nan ya nuna mana alaman background. So mun ƙara wani video a ƙasa ko kuma wani rubutu, zai zo ƙasan shi ya jera shi yadda ya kamata. Sannan akwai inda aka sa layer. So wannan layer shine yake kunshe da wajen da za ka zaɓa abubuwan da kai so kai. In za ka yi importing ɗin video, ko kuma za ka yi amfani da text, ko kuma za ka sa effect, so duk a nan wajen za ka shiga kai importing ɗin shi. So let's assume za mu importing ɗin misali video, za mu danna layer ɗin mu sai mu danna wajen nan na farko inda aka sa media. So bayan mun shiga zai kawo ka gallery ɗinka, ka zaɓa bidiyon da kake so ka editing. So bari mu ɗau video guda ɗaya mu gwada da shi. So mun yi importing ɗin video, so yanda ya zo bai cika screen ɗin ba, za mu iya expanding ɗin shi ya cika mana screen yanda muke so. So
to kamar yadda kuka gani yanzu wannan bidiyo ya zama ya yi expanding, ya cike wannan space na workspace ɗin mu. Wannan bidiyon yadda kake so zaka iya editing ɗin shi, ko ka sa mai suna, ko ka cire sound ɗin da ke cikin shi, ko ka ƙara dai abubuwa da yawa a ciki. So misali mun sa bidiyo ɗin mu nan, za ka sa mai suna, misali sai ka danna inda aka sa text, sai ka sa suna, misali let's assume mun sa speech. So ga sunan mu ya fito. So yana da kyau sai mu ɗan ƙara editing ɗin shi, expanding ɗin saboda ya zo a small size. So yanzu ga shi mun expanding ɗin shi, mun editing ɗin shi. To zai baka dama ka ajiye shi a inda kake so ka ajiye shi, ko a ƙasa ne, ko a gefe, ko kuma a sama, ko anywhere you wish. So in kuma sticker zaka sa, zaka ƙara shigowa layer, ka danna wajen da aka sa sticker. So ga available stickers da suke cikin wannan application na KineMaster misali. So bari mu ɗau wannan sticker mu gwada sa shi. So shi ma zaka iya expanding ɗin shi any size you wish, zaka iya sa shi kai amfani da shi a wannan application ɗin. Sannan wannan application zai baka dama ka zana abin da kake so da free hand ɗinka. Misali za mu shigo layer again, sai mu danna inda aka sa handwriting. So anan duk yanda muka ja hannun zai zana mana shi yanda muke so misali. So akwai effect FX. So wannan effect ɗin shi kuma zai baka dama ka sa ma video irin ya ɗan yi portrait haka za a ce misali. Ka dawo da shi yadda so kun ga alamun bidiyon ya ɗan yi portrait. Ya zama ba a ganin shi sosai. So idan muka cire wannan portrait ɗin, muka yi delete ɗin shi, zaka ga bidiyon ya dawo very clear sosai. So haka wani application ake amfani da shi. So insha Allah ko biyo ma wannan tasha, za mu dinga kawo muku abubuwa da yawa wanda suka shafi editing, kamar video editing na film misali, ko kuma invitation cards, ko animations haka, duk a cikin wani application ɗin za ka iya amfani da shi. So mun gode ku dakace mu a bidiyo na gaba.